kina ina ne? Na'am ina zuwa. To, uwar gida. To ni fa da katakab na gama shiryawa dan haka yanzu fita zai. To me gida ko kudin ce fa ne baka ban mana ba kana magana zaka fita. Ba abin da ka ban mana a cikin gidan nan me gida ba mu da komai. Amma jiya na gale da garin kwaki a cikin ɗakin nan. Kuma shikenan ki ce mun ba komai a cikin gidan nan? Haba, kin san fa halin da ake ciki. Ya kamata ki rinka tuntunawa. Haba uwar gida. To amma me gida garin kwakin nan ba yawa ne da shi bane gida. Kuma ga yara biyu, ga ni tuni ciki na ina so. Me gida kai ma kana so. Ba kuli babu siga. Ya za a ci garin kwaki haka? Gashi dan kadan ne garin kwaki ne gida. Kana maganan garin kwaki. Naka me gida kawai ka san yanda za a yi. Ke dakata. Kina ji na ko? Karɓi nan kina ji ki tafi shagon OPP mai shago can ki je ki siyo su ga naira 20. Ki san biyan da zaki ki tuntuna garin kwakin nan ki samu ku lallaba shi. Kuma rike da ga maki. Ki tabbata kin ajiye mun canji na. Dan ina dawowa zan tambayi canji na. Dan haka ni kin ga tafiya ta. Me gida kenan. Duk dukiyar me gida. Duk karkaran nan babu wanda ya fi mai gida dukiya. Gida gona kai. Komai na mai gida. Amma komai a cewa gidanka ba su ji daɗin ka ba mai gida. Ka fita waje ma ana matar mai kuɗi nan ku babu abin da kake ci. Garin kwaki ma mai gida sai dai ya dinga zana ina kabkab. Ni kam yanzu me zan yi da naira 50. To ni Allah ya shirye mai gida. Awwa ɗaya duniya gidan hutu amma sai kana da 'yan canji a ciki. Salamu alaikum. Allah dan dama namu. Assalamu alaikum salam. Kudin ka ya faɗi. Ai gare in kwambi ba. Da naira 50 ɗinka ta faɗi. Ai gare in kwambanki ba. Da naira 5 ɗinka ta faɗi. Gare in daina gaisawa da mai garin garin. Wannan haka ne. Kwana ji. Lafiya Allah. Ya gida. Wallahi ya ba saduwa. Lafiya Allah. Dama neman ka ne. Domin ina so mu dan tattauna wata magana. Ina jin ka. Ka san akwai dan wani harka da nake yi nan daga dan so daga kauye in shigo da shi. Wanda dan dai kayan da kake dan shigowa da su. To shine aka samu matsala. Mun je daidai jere. Kawai mutanen banza suka sani ni. Suka tare ku a hanya. Suka tare mu suka dake na da ka. Suka kalli maka. To shine nake so ka juya mu wata koda 50,000 ce. Bayan shekara 2 sai na dama da ita. Shi ne ka su ɗaɗo ka tafo guri na. To ai kuma gurin mai shi ake zuwa. Sabida ni ga ni mai kuɗin banza. Ba kuɗin banza ba dai kai dai ga yanda muke da kai in ba wajen ka ba to wajen walan. Yanda muke da kai ai a gaisa a yi mutunci. Ka zo mun da zancen kuɗi? Wannan shi ne tsakaninmu da kai. A'a. Kai idan fa mutum zai mun zancen kuɗi fa duk abin da zamu yi da kai ka tsaya a mutunci kawai mu gaisa kawai shine a wani. To dama tsokanar ka ne. Ai na za ni kai. Ai gidan ka ma baka bari ba bare ni kuma. Wallahi ka binci. Ai ka tara malam. Naira. Idan za ka wasa da ita to za ta wasa da. Ai ni zan iya wuni ban ci ba dan in tara. Tara. Haka ka burge ni ne. Ai yo in baka da shi kai ne wulakantacce a idan duniya. Wannan gaskiya ce. Amma in kana da shi kan an wuce gurin. Amma da juri zuwa rabi da turi. Ban gane ba. Wai wannan wata magana ce kuma dai haka dai ta. Oke irin dai Hausa dai ta malam Bahaushe. Ai ko da ma na tunani da har zan tafi kuma kaga sai ta faɗo min. Saniyar kan bajiman nan wanda yake. Naji an ce ta kasa. Sai ka kalli ma mata wuka. Ka yanka ta sannan ka fita da ita ka kai ta kasiyar. An ce kasa ta yi koko mutuwa ta yi nace to ni sai na ganka sai in ji da kamakinka. Ban san wanda ta yi ba. In mutuwa ta dai kaga dai kai abun ga. In kuma kasa ta yi dukiya da ba haka take so kula. Allah ya isa tsakanin da kai. Wannan saniya dai gazawa ta yi kuma na yanke kaya ta na kai ta kasuwa na karɓi 'yan canji na. To dai wannan magana ne haka ne. Kuma ban ƙara ba ban rage ba. Saboda haka ban ga abin da ke mun Allah isa. Me abin Allah isa a ciki? Wannan fa magana juwa. Ka ce kawai jita kai. Jiti ne kuma na zo gurin ka. To ai matsalar tahi zan yanzu in gangara. Ai matsalar jita kai. In tafi inda zan je. Yawa to sai to Allah kiyaye hanya. A sauka lafiya. Da hansun dinka. Kai gara in kwammaci ba.